farko gabatar mana da sunanki. Sunana Habiba Khalidu. Habiba Khalid, gashi nan nazo na same ki cikin wani yanayi mara kyau. Idanuwanki duk baki ɗaya sun kumbura, kuma to ya kumbura. Kin fita cikin hayyacin ki kan baki bace. Me ya faru? Ni da mijina ne. Jiya ya zo ina daki ina magana shi ya shigo. Wai ni da wake fira kan phone. Shi na ce wai ni da wani aboki na ne. Shi kenan shi ya fara duka na kamar mace aure by this time. Kina cikin daki na kuma kina fira da namiji. Shi ya fara duka na. Tunda ma ya tun ya suspect kamar abin da ke faruwa kenan. Kin ce ya ja same ki kina fira da namiji, hakan ya faru? Namiji ne da shi ke fira kan phone na, amma ba komai na bane, aboki na ne. Kuma na through Facebook ne muka gan juna muke fira. Kuma cikin ababen da yake mini nan ne cikin zama na feel lonely, shi na je kan Facebook. Shi na gan friends request shi ni da shi muka fara fira. Saron da ma muke fira da guy, shi guy ke tambaya na kamar kin yi aure? Shi na ce shi ma ya ce bai da shi kamar na. Shi na ce na aure na da yara fudu. Shi ce to shi by this time me kike yin nan ga? Shi na ce ba komai bane, ina dai bi da wani dai ni da mai shi mu yi magana. Shi tambaye ni lafiya. Shi na ce ga abin da ke faruwa. Ni da miji na like ba fira ba komai, kuma kananan fada. Isa ni je suna bi dan wani dai ni da mai shi mu ta fira ba komai bane. A shekara nawa ke da mijin nakin nan kuka yi aure? 9 years ke na da shekaran gashe shekara 10, 10 years. Yara nawa kuke da su? Yan kuri yara fudu. A cikin shekaru 9 din nan ya halin sa yake, me dukan mata ne ko dai menene kika ga ya canza a cikin wannan tafiya da yake ya kai ga har ma da duka da sauran? Dama mai dukan mata ne ko menene? Da muke bin juna, shi yana saran duka na. Inda ya gani da wani muna fira, ya zo ya yi fada. Wani bi ma mazan wasu da suke approach na tamu da biya wurin da bake ya buga su manfuma. Amma da muka yi auren ga tun na ce almost 9 years nan, cikin shekaran da ya wuce gano wanga abu ya fara kuma. Da ya fara duka na we na fita ban zo da sauri ba saboda shi yariya ta ji ta sha perfume ya buga. Aka yi magana ya gunta tukuna biyun ga kuma da ya fara we ya ji ni da namiji na fira kan phone. Gashi nan dai ga abin da ya faru miki. Na miki tambaya ɗazu, halinsa kenan yana yawan dukanki, kuma me yasa ne baki faɗi ma 'yan uwayenki ga abin da ke faruwa? Me yasa kika saura a cikin wannan lamari? Wani ya ce ga abin da ke faruwa na abu kaɗan a miki duka, amma kina cikin me ya faru? Me yasa kike zama a cikin wannan auren da yake kullum an duke ki? Farko na in yayi aka ja kai magana, manyan da suke zama suke magana she su ce ba komai bane, yana so na ne, inda bai so na abin shi, abi na bai damun shi ya buga ne. Isa ba komai bane. Aka dai suka furwe ba komai bane. Do yana so na ne, sa in yi hankuri albarkacin yara, in yi hankuri in zama. In aka je sulhu, na san ire-iren hakan ana zuwa sulhu su da yawa. Kwanakin nan da abin ya faru kun je wurin manya an yi magana, kuma da aka magana me aka ce miki? Da muka je wurin manya sun yi magana suka ce yi hankuri. Magana da suka yi kenan wai yi hankuri. Duka fushi ke kawo wannan. To fushi ke kawo wannan nan. Hankuri shine na wanga kuma da ya faru sakaran jiya ga kuma ne. Shi kuma wai fushi ne ya ji ni ina magana da wani kan phone. Isa ya bubuga ne, ya bata mini fuska aka. Yanzu maganan ganna ya kai kun ba hukuma ko me kuka yanzu? Mun je dabsu. She suka ba mu report, suka zana statement, suka ce mu je hospital. Isa mun je hospital kuma sun duba mu, isa yan dabsu na sun caliye da ran Laraba. She mu zo, amma yau na she sun ce wai bayan statement sun karbi number shi sun callin shi. Kafin mu fara wannan hiran, kin nuna min damuwa irin hali da kike ciki na wannan aure. Wani irin hali kika saka, yanayinsa ya saki a ciki? Akwai damuwa, akwai rashin ciyarwa, menene damuwan? Damuwan nan
yana nan da yawa tun da ya aure ni farko dokan cikin farko ya fara yi wannan ma she ce wai shi ya yi aure kara magana da yawa amma bayan wannan kudin abincin ya gan dama yake bayarwa kuma sallama ya fita bai sallama ya saboda wannan ma ya ka wani lokaci niman na fita ma ko sallama ma nima ban yi kuma bai kula da ni kan da ya kamata in dai wani abu ne da yin magana she ce kamar ni na samu ma kuma karshen magana mu ma farkon da aka yi magana batun ciyar da ni da su ababe da malami ya ce wai in bai bani ba komi in dai ina da wani dafin aji kuma ya san ban aikin da nake yin gida dai nake manage nake aiki amma duk da wannan yana yin ababe da yawa wani bi man aifu ya ce kamar wai shi bai yi shirin ciki ba in rika cikin yaya nan da ke zaman ga ya ci mini shaida yariya nan na karshe na fudun ga da na yi ciki wai ya duba situation na bai fi yin aifu yanzu ba isa aka kuwa ya kyale tun 1 month har 9 months in da ne hospital na sallame shi bai tankawa tamun da aka bani jin aifu she na kira step mother shi ta zo ga ta nan gani nan na ce ga abin da ke faruwa she ce shi ba aka bane ba nufin aka nan bana mai na zo na sallame shi wani bi na fita kafu ya duba na wuce shi na ce abin da yake cikin kenan maganganu yana da wasu maganganu na nan ma ban tamama na yin fadi ba yanzu gashi na abin da ya faru magana na wurin police ko me aka yi kina son a yi sulhu ki koma ko menene magana to ni dai already shi da kanshi ya fadi jiya da magana ya faru da na kira yayana zai buga kofa ya gamu da shi waje ban san magana da suka yi ba amma da ya shigo shi ce maganganun da ya je yi da yayana naka kare auren ya kamata a kashe kuma ya yi maganganu da yawan da auren ma ban zama cikin kuma don ya yi magana wai yaran nan yana shakka yaran ba yaran shi sa yaran ma suna kusa da shi ma yana shakka shi ni na ce mai ni ban da magana dan fada amma anyan da dai bi ya duba kamar yaran nan sun zama nashi yana da yiko ya yi komi duka yasa fadin gaskiya auren nan dai ya fita raina kuma ba don saboda maganan ga yau nake ce auren ya fita raina ba na saba yi mai wannan magana kamar ban jin dadin zama ni da shi amma bai taba kullama ya tambaya me yasa ba yasa in dai yau ya zo ya gani da wani ma muna fira kan phone ya doke aushi ya buga ni kuma ina fadi yau tsakanina da Allah da kwanciyar kan bari da wata rana dan kwanta kamar shi ya bari na je na yi wannan abu in ba haka ba ban taba zama ma yin tunani kamar na je ma je na fira da wani ba kuma na bari ya sani ya ce karin kara in bile mun shi wannan yasa auren nan kan da yi dai a bar mu duka mu san zama don ya threat na wai na yi wasa ya kashe ni yasa ide a duba ya so kan da lafiya da ya zo ba ya duba yaran shi ya so ni mai zama na maganan da nake mun gode sosai yankuri sunana Ibrahim Usman kai ne yayan ita wannan talikan ko haka nan ne mai gida magana da ta faɗi haka din yake ko me zaka ce a matsayin yayan nata maganan da ke nan dai haka nan ne kuma abin da ke cikin gaskiya shi guda ne ba wai saboda ta zama danwana shi sa dan bi bayan ta ba yau muna zama mu musulmai ne kuma zaman ta kai aure Allah ya gwada yanda da zama da mace yanda mace ta zama da namiji isa su diwa kansu ishin sun ga suna samun matsala su diwa ina kan ce mata ta samu hankuri domin zama aure a kuma ganu cikin diwa amma abin da ya kawo muka mu feda muka kare zuciya kan gaba ina da damuwa ka gan kaman dan wanka an mata haka ba ka addini gwada ba ko da ka zo ka iske ita da wani ma Allah da ya kiyaye suna wani abu ba irin haka ya kamata ka yi ba daidai ba ne shi sa da mu ya bata mu duka rai kuma muna da shi na yi sani duki wange zama da shi lesson mu wanga magana wallahi ba mu sake magana dun da magana nan yana da mu bi hukuma ija kunni shi a bari san no law na nan gari mun ga ku law isa mu mun doki magana mun bar ma hukuma don dai muka ce da mu yashi akwai tension kasa mu duka mun fushi mutum kai komai
amma mun disa mun ba hukuma isa mu ma yanda muka ba hukuma da media a duba she a seek for justice she me zaman lafiya yau tsakanin mu duka don mutum baka kana nan ka mu ka aure mace ba slave ka bane ni ma na aure da mata kenan bayan ce na treat mata na kamar slave na ya account gobe ba Allah isa mu nemi knowledge about marriage batun aure mu musulmai mu zangwanen mu muna da aure ne a nemi ilimin aure ka nemi ilimin aure me Allah ya ce game da aure ka sa kanka ciki ba wai aure kawai for function bane don shi dai saka aljanna shi dai saka wuta kuma yau aure babban gwangani ibada ne shi dai ibada muna sallah ibada ne amma aure babban ibada ne shi dai saka aljanna isa an dai kai aure neme me batun mu yi research more about marriage before mu shiga cikin ka ce maganan kun ba hukuma gashi media kuma ya shigo ciki kuna neman justice to yanzu ya lamarin yake kuna son aka maganan ta koma wurin mijin ko menene ku naku shawara har yanzu gaskiya dangane mu iyalin mu da koma wannan da bai yi domin annabi ya bar mun san kaman ba aure karfin shi yana hannun namiji to akwai wani step namiji ka take bai yin a ce kaman ke da mai shi nan nali domin ka threat matanka ce ka kashe matanka bai ka threat family matanka ka ce ka musu zamba yau ana zama aure da an yi aure an zama family guda yau kana threat family matanka kana threat matanka ba bin da musulunci gwada bai sa mu batun sha ne aure nan di an yi zama na sulu kuna ganin zaman sulun ba mata adalci bane domin in ta je duka gashi nan alamu an buga ta sha ce ta koma ta zauna kuna ga wannan duka ba ma yar wanku adalci bane gaskiyan da ke cikin ba wai ba mata adalci ba ai kowane babba batun aure zo ya nemi a yi zaman lafiya isa su sun pre role manantakansu masha Allah daidai na ma shi wanda ya zama na saboda shi ko dan ce su mawara ta bin da zama na saboda su ake wannan sulhu na shi edin nan shi bai so kan wannan sulhu ba isa kan kamar ya zama ya zo ya zama yi magana dadi amma bayan wannan shi yana wani action daban isa bin sa muka ce annabi ma ya ce we in aure namiji ya ce shi bai so ba force ba don shi ya jiya ya open up ya ce bai son ta fa kanta ta wuce isa ton da ya fara kana kuma mu kuma ba mu goyi bayan ba wai kaman bata da wurin zuwa ba Hafiz TV, unique every day.